Lukman, Na'am, ka yi imani Pi za ta fashe. Allah yadda. Me baka ƙwarin gwiwa? Alhamdulillah Pi za ta fashe, kuma mu ne a sahun gaba masu da'awar Pi za ta fashe. Hasali ma ni Lukman ina ɗaya daga cikin global leaders masu da'awar Pi za ta fashe, sannan kuma muna da'awar Pi ta fito a babban farashi mafi ƙololuwar daraja na dala Amurka dala 314,159. Kowane ƙwaya ɗaya? Kawai da ƙwaya ɗaya. Kowane ƙwaya ɗaya. Ƙwarai kuwa. Wannan shi ake kira da global consensus. Wannan a marhala da ake ciki ana marhala ne na samarwa da ita Pi ɗin daraja. Saboda akwai marhala guda biyu wanda ake ce mata first, na farko shine enclosed mainnet, na biyu kuma shine open mainnet.